Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na zauren matasa daga nan Labule TV. Shirin zauren matasa shi ne da yake zuwa muku a duka ranar Alhamis, kuma mukan tattauna da ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya da kuma masu wayar da kai ga 'yan uwa matasa. A yau muna tare da Malama Haulat Kabir Ali, wacce da ita ce za mu gabatar da shirin namu na wannan rana. To bisa al'adar shirin za mu fara da takaitaccen tarihi kamar yadda muka saba, ba yi dogon. To masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Haulat Kabir Aliyu, shugabar kungiyar SKH Vocational Training Development da ke unguwar Kofar Waika a nan Kano. To takaitaccen tarihin wannan kungiya mun fara ta ne a shekara kafin na kungiyar naki muke bukata a takaice naki. To ni an haife ni a nan garin Kano, na taso a garin Kano, na rayu na yi karatu na a garin Kano. Primary, secondary na yi jami'a a Yusuf Mai Tamasila University. To wanda tun daga cikin dai makaranta muka fara gwagwarmaya a wata kungiya ta Peace Club. To har shine zuwa yanzu muke bawa matasa sana'o'i don su dogara da kansu. To za mu ji menene ma ita yadda aka yi ma aka kafa ta da yadda ta samu asali. Abin da isa ma na tsallake saboda ita ce a raina. Duk inda nake wannan kungiyar ita ce da tunaninta nake kwana nake tashi. To takaitaccen tarihin wannan kungiya SKH Vocational Training da ke unguwar Kofar Waika, mun fara kafa ta ne a shekara ta 2019 bayan na kammala karatu na digiri. To mun yi duba a lokacin da muka yi tunanin kafa wannan kungiya, mun duba ne halin da matasa suke ciki na matsi, rashin sana'a, rashin aikin yi, yanayin halin da ake fadawa, shaye-shaye, daba da sauransu. To kuma mun yi duba cewa duk abubuwan da suke faruwa rashin aikin yi ne. To me zai hana mu ba da tamu gudunmawar wajen yaƙi da wannan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma daba da fadace-fadace. To sannan musamman ma ga mata na cikin gida, rashin sana'a, wasu rashin sana'a yana hana zaman aure. Yan mata in ba sana'a sai kiga duk rayuwa ta cakuɗe. To wannan tunani muka fara muka ce to me zai hana mu kirkiro wata kungiya, ba wai mu da yawa ba, mu kadai yan cikin gida, me zai hana mu kirkiro wata kungiya da za mu bada tamu gudunmawar a cikin al'umma. To muka yi wannan tunani, muka yi tunani farko a daren da muka yi tunani sai muka samu mahaifiyarmu, wanda duk abin da za mu tun da ita ma dai gaskiya akan abin muka same ta, taimakon al'umma. To muka tattauna da ita, ta ce abu ne mai kyau, za ta ba mu gudunmawa. Take ta fitar da kuɗinta ta buga mana fom, kawai muka fara raba shi kyauta. Za mu koyar da sana'o'i kaza muka dinga raban fam lungu da sako. To daga nan dai kungiyar ta fara, kuma alhamdulillah sai abin ya samu karbuwa sosai inda ba ma tunani, ba ma iya 'yan cikin unguwa ba, har gefen unguwanni da wasu makotan unguwannin na kusa da na nesa suka dinka zuwa suna koyan wa'annan sana'o'i. To shine har kawo yau alhamdulillah muna kan wanda a yanzu ma muna kan cin nasarar yayi ɗalibai karo na biyu gaba ɗaya, kusan sai in ce ma duk gidanmu ɗaya. Da abin da za mu yi tun da kafin ka fara ɗauko na waje ya kamata ka fara samun ƙwarin gwiwa daga gida, ka kuma tuntuɓa idan akwai wata irin gudunmawa da mutum zai baka, to za ka tuntuɓe shi. Idan baka samu a gida ba sai ka fita waje. To mu dai alhamdulillah a cikin gida muka fara samun ƙwarin gwiwa da kuma gudunmawar da za su iya bamu ta wannan bangare. Aikin san akwai wanda zai zo shi yanzu zaka nuna mai abu ne ko kuma zaka nuna mai hanya, to yana dan tafiya gaba, to shi a kan kanshi kafin ka ƙara nuna mai ka ce shakwana, to shi kuma ya riga ya shakwana saboda me ya riga ya fahimci inda ka dora shi akai. To kin ga yanzu so tayi da dama zai ga cewa akwai mata da yawa waɗanda suna da irin waɗannan buruka na cewa su samu ma damar da za su samu su je su koyi sana'ar hannu, tunda ita dai sana'ar hannu tana da amfani, tana cikin ƙwaƙwalwarka ne. Ko ɓarawo ne in ya shigo zai ce ba ni kuɗi, amma ba zai ce ba ni basira da take kanka ba, saboda basirar ka dai inda take tana nan. To da yawa akwai waɗanda suke buƙatar su ga cewa suna da burin su koyi yadda ake ƙunshi, barin ma amare da sauransu, da yadda zaki ga cewa mata da yawa za ga da sallah dai ko biki haka ana zuwa ana yi. To wasu ba sa samun irin wannan damarmakin na ya za a yi su shigo, in banda yanzu misali kamar wani ma bai taba jin ku ba,
sai yanzu da aka kawo ku cikin shirin nan. To wani yanzu idan yana buƙatar cewa shi ma to wannan abubuwan da kuka faɗa yanzu ne ma ina da burin cewa in same ku in zo nima a koya min wannan. A yadda kuka faɗa kun riga kun yaye ɗalibai na farko, yanzu na biyu ana dab da yaye su, to yanzu idan na uku su kuma za su shigo, ni yanzu kamar ni irinmu da yan uwanmu da muke karkara, a gefe guda kuma akwai yan uwanmu marayu waɗanda su ma suna da yakinin cewa su samu abin da za su yi domin su dinga shigowa domin a dama da su. To yaya za a yi mu samu mu shigo domin mu ma wannan burin namu da muke da shi ya cika? Shi wannan training da muke yi a wannan karan ma da muke shirin za mu yi yayin ɗalibai, mun ɗebi matasa bos maza da mata mutum 150 muna kan koya musu sana'o'i kyauta, babu kwabansu babu ɗarinsu. Yanzu dai na biyun nan sun yi 150. A cikin na biyun maimakon mu yaye wanda muke sai muka ɗebo wannan 150. Sai muka ce to me zai hana? Ma'ana kafin dai a yaye wa'incan yanzu akwai wasu suna nan suna jira. Shine za mu haɗa su mu yaye su gaba. Yanzu zancen ma da muke yi muna kan bayan shirye-shiryen yaran mun kammala horar da su, to sai muka ce me zai hana tunda an yi hutun makarantu tun farkon hutun makaranta ga 'yan asu suna yajin aiki ga ɗalibai an yi hutun makaranta ba a gurin zuwa, to me zai hana mu taimaka musu ta wace hanya? Ta hanyar ba su sana'a. Muka ƙara bugo sabon fom free kyauta, muka ɗibi matasa maza da mata mutum 150 muke koyar da su har da sana'o'in da ba mu yi su ba ma. Haka muka ebo malaman da za su koya musu, muka biya su da aljihunmu suke kan koya musu. Yanzu zancen da muke ma insha Allah mun kusa kammala wannan gabaki daya, muna shirin ma mu yaye su gaba daya. Dan alhamdulillahi a dan takaitaccen ma lokacin da muka ɗiba mu koya musu mun ci nasara fiye da yadda muke samu a baya. Ai tun da muka fara ba mu sa kuɗi mai yawa ba, saboda ai mu taimako ne kawai za mu yi shi. Abin da ya sama daga baya muka sa musu kuɗin saboda mutum gani yake da abin da ya zo zai yi da kyauta, kamar aiki ba. Amma idan na fitar da kuɗi na yi to zan fi mai da hankali. To da muka yi waɗancan su sun sa mutum da akalla ina ga tun wancan Disamba din muka yaye wa'ancan, muna ta shirin za mu yaye, to kuma sai wani abin ya zo mana haka dai har sai wannan karanto sai a ranar matasa ta duniya mu amfani da wannan ranar mu fidda wannan fom din kamar yadda ta ce guda 150 mu raba shi, za mu koyar da matasan kyauta wanda sana'o'in ma da muka koya musu har ya fi na wa'yancan wanda suka daɗe muna zaune da su. Dan sai da suka ce mana wai anti siya aka yi haka mu ba a koya mana kaza ba da sai wannan muka ce wannan suna su na musamman ne. Na'am, to a ƙarshe a sati kamar su nawa kuke gabatar da horon naku na wannan sana'o'i? Sau biyu ne. Kamar ranar yaushe da yaushe? Ranar Alhamis da Juma'a ne daga karfe 2 zuwa 5. 2 zuwa 5. Alhamis da Juma'a ake gabatar. To yanzu a ƙarshe za ku faɗi inda kuke? To muna unguwar Kofar Waika. Daidai bakin Kofar Waika, gini mai lamba 5. Makarantar na Hawwa Ummahatul Islam. A nan muke. A cikin makarantar? A cikin makarantar muke. Na'am. Gini mai lamba 5 daidai Kofar Waika, gini mai lamba 5 makarantar na Hawwa. Duk wanda ya zo zai ga makaranta a jikinta akwai gidan wanka. Na'am. A nan muke gabatarwa. To muna godiya sosai da sosai, sai a salama da masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah masu sauraro, shirin zama matasa kuka saurara, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu dawo ta cikin wani sabon shirin. Sunana Jabir Aldan Abu nake cewa sai an jima.